turkashi. Wannan al'amarin yanzu shi ke yawo a shafukan sada zumunta, wanda ya tashi ƙura a shafukan sada zumunta, kamar da kuke gani na ainihin jaruman masana'antar Kano fiddausi yahaya. Wannan al'amari ya ji hankalin mutane matuƙa da gaske, sai dai masu kallo da masu sauraron mu ku ma cikin wannan shirin namu domin tabbacin shin wai wannan ɗin ita ce ɗin ma ko kuma yaya. Masu kallo da masu sauraron mu barkamu da kasancewa ta rikuwa da wannan lokaci cikin shirin namu na daga cikin masana'antar Kano domin ganin muku abubuwan da ke faruwa kai tsaye daga masana'antar. Kamar da kuke gani mun leka shafukan sada zumunta yayin da ake ta yada wannan hotuna a matsayin jaruman masana'antar Kano fiddausi yahaya. Sai dai mutane da dama wasu sun gaskata hakan cewa ita ce, wasu kuma sun gaza gaskatawar cewar ba ita ba ce. Babban dalilan mutane da suka gaskata cewar ita ce wannan hotunan sun nuna cewar ita ɗin ce, ba don kuma ba domin ganin yadda aka ɗauki hoton kamar ita ce ta ɗauki hoton kanta da kanta a madubi. Sai dai mutane sun ce wannan rayuwarta ce ta personal, ba wai ta yada ba ne a shafukan sada zumunta, kuma kowace mace ka iya yin wannan rayuwar a inda take a keɓance. Kuskure ne yada haka. Wasu kuma sukan cewa wannan fasahar AI ce, kamar yadda kuke gani yadda yanzu a wannan zamanin abubuwa suka ainihin karaɗe ko'ina wanda ake haɗawa da AI. Mutane da yawa sun nuna cewa ba ma fa jarumar ba ce, kuma hakan mu ma ba mu wani gasgata cewar jarumar ba ce, domin kuwa babu tabbacin haka. Kamar yadda kuke gani a ainihin wannan shirin namu da muke gabatarwa kowane lokaci kai tsaye daga masana'antar ta Kano. Muna addu'ar Allah ka samu dace. Amin.